Assalamu alaikum. Suna na Gambo. Duk mai lakabin suna Gambo, wani lokacin ma in ya ga dama har ya fita gwaye-gwaye. Lakabin ɗan barna shi ma in kiyata ne. A har kullum ina gaisuwa ta ban girma da jinjina ga Excellency ya zagato gwamna Abba Kabir Yusuf. Allah shi ne da lokaci. A wannan lokacin da ake ciki, Allah ya fifita wannan cibiya ta al-mubaraka ta yi fice wajen ba da wannan magani na HIV da kuma amfaninsa a jikin duk wanda ya karɓe shi. Maganin HIV da nake maganarsa a halin yanzu, yaro ƙarami na goye zai iya amfani da shi. Haka babban mutum daga shekara 1 har zuwa 80 zuwa sama. Wannan Allah ya halicce shi da cutar kariya, wato mai jini SS, kai har ma mai jini AS, wato mai cutar sikila. Wannan magani shi ne ya dace da shi. Maganin ya aminta ya inganta, ya haɗu. Idan ya haɗu da jinin mai cutar sikila, korar sikila yake da gaggawa cikin yardar Allah. Idan mutum mai cutar sikila ya zai sha mamaki. Naira 5,000 ne kuma kacal abin sadaka nasa. Amma masu cutar sikilar daga yara zuwa manya, idan muka ambaci 5,000, hankalinsu sai ya karkata akan jarkar ɗaya za su yi amfani da shi. Yanayin daɗewar jinyar a jikin mara lafiya da kuma kwanakin da ta yi a jikinsa takan sa in ya faɗa mana mai amfani da robar sama da ɗaya mu ba shi ita. Da wannan na 'yar doguwar robar da kuma na wannan jarkar half lita duk ɗaya ne. Hasali yaro ƙarami na goye shi ne yake amfani da wannan. Babban mutum wanda zai iya shan jarka ɗaya daga safiya zuwa dare shi ne ke yin amfani da wannan. Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri. Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Idan aka je jihar Borno, muna a Gwange layin tanki gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata. A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa gidan Maryam. A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar. Mazauna ƙasar Chad muna garin Jammaina unguwar Gasi daidai a Sambo. Waɗanda suke can ƙasar Ghana muna nan a garin Kumasi daidai roundabout na Transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi muna amfani da lambar waya kamar haka.